Yi bayani yau akan menene botnet da kuma menene DDoS attack. Daga cikin jerin bidiyo da muke akan cyber security awareness, yau mun zo da bayani akan botnet da DDoS attack. Daga farko, menene botnet? Zan ma bayani a sauƙaƙe yadda za ka fahimci botnet yadda yake aiki a na'urar kwamfuta. Da har aka samu damar yin amfani da wannan device ɗin ba tare da mai ita ko mamallakin wannan device ɗin ya sani ba. Duk na'urar da ta kamu da wannan malware da har haka ta faru da ita, ana kiranta da bot ko kuma a ce mata zombie. Saboda cyber criminal suna amfani da wannan na'ura ba tare da mamallakinta ya sani ba. Yadda botnet yake aiki. Na'urar da ta kamu da shi tana kamuwa da cutar malware, kuma duk na'urar da ta kamu tana connecting ko in ce tana haɗuwa da command and control server na waɗannan cyber criminal ɗin, waɗanda su ne asalin waɗanda suka ƙirƙiri wannan malware ɗin domin su samu damar amfani da na'urar wanda suka aikawa. Saboda haka botnet ɗin yana aika hare-hare kamar satar bayanai, kai hare-hare ko kuma aiko ko aika spam. Shi kuma DDoS menene shi? Shi ake kira da distributed denial of service. A sauƙaƙe yadda za ka fahimce shi shine wato harin cunkoso, wato a yi wa saba ko kuma wata application wato manhajoji requesting over requesting na neman umarni ko neman shiga ko kuma dai wani abu da ake buƙatan sai an yi requesting a cikin wannan na'urar. Wannan ne yake sawa wannan neman izinin yake sanyawa ko a ce requesting da ake mata yake sanyawa ta dinga slow ko ma ta tsaya da aiki gaba ɗaya. Ga wani ɗan ƙaramin misali, ƙofar stadium an yi ta ne da za ta ɗauki mutane 30 su shiga lokaci guda. Sai aka samu mutane 300 sun je suna ƙoƙarin shiga a lokaci guda. Wannan hali zai ba da dama a samu security issues ko kuma a ce an samu daman wasu ɓarayin waya ko kuma ɓata gari sun shiga cikin wannan taruwan al'umman da suka yi ƙoƙarin kutsawa ta ƙarfi cikin wannan ƙofar stadium ɗin. To kamar haka wannan hari na cunkoso yake. Duk na'urar da aka yi wa wannan mugun request lokaci guda wanda ya fi ƙarfinta tana tafiya cikin slow ko kuma ta daina aiki. Wannan ne yake ba wa cyber criminal dama domin su je su aikata rashin gaskiya a wannan saba ko kuma wannan na'urar. To idan aka haɗa botnet da DDoS attack, me suke haifarwa? Ana amfani da bot wato botnet ko kuma zombie system da suka kamu da wannan malware ɗin a kai harin DDoS attack wato distributed denial of service, harin cunkoso. Saboda haka dubban na'urori suna taruwa lokaci guda su kai hari ga wanda aka kai wa wannan harin. Dalilin hakan ne yake sawa saba ko kuma wata na'ura ta daina aiki lokaci guda ko kuma ta dinga yin slow ko kuma su da kansu wannan mamallakan na'urar da kansu su shooting down ɗinta saboda kar a samu matsala. Ire-iren distributed denial of service attack, volume based attack, load bandwidth silencer, UDP flood. Na biyu, protocol attack, su kuma suna exploiting server resources, silencer, SYN flood. Application layer attack, su kuma suna targeting specific application, wasu ɗaiɗaikun application da aka kai wa wannan harin. Misalinsa HTTP requests. Wasu daga cikin misalai da aka samu a duniya na harin DDoS attack. A shekarar 2016, botnet ɗin Mirai ya kai hari ga kamfanin samar da DNS wato Domain Name System mai suna DYN. Hakan ce ta haifarwa da kamfanin Twitter, Reddit da Netflix damuwa wadda ta sa suka daina aiki na ɗan wani lokaci. Ana yin amfani da na'urorin Internet of Things domin kai ire-iren waɗannan hari, kamar kyamarori da na'urorin rota. Hatsarin botnet da DDoS. Duk kamfani ko na'urar da ta kamu da wannan malware ko kuma wannan harin aka kai mata wannan harin, abubuwa kamar haka suna faruwa da su. Tsayawar service, asarar maƙudan kuɗaɗe, lalata suna da ƙimar wannan kamfani. Zai kasance kenan kana amfani da na'urori masu ƙarancin tsaro. Satar bayanai ko samun iko maras halasci da cyber criminal wato unauthorized access wa system ɗinka. Hanyoyin da za ka bi domin kare kanka daga waɗannan attacking ɗin wato shine ka dinga software update,
ka sabunta manhajoji ko kuma software system na na'urar da kake aiki da ita akai-akai. Yin amfani da firewall ko kuma na'urar gano DDoS, bibiyar abin da ke kai da kawowa a tsakanin sadarwarka wato network traffic. Yin amfani da kayan kariya daga DDoS. Daga ƙarshe, sanya kalmar sirri mai ƙarfi. Botnet da DOS manyan makamai ne a hannun masu kutse. Ka kasance cikin shiri domin kare kanka a koda yaushe.